أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargwamari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Talata 7 ga watan Safar shekara ta 1448 wanda ya zo daidai 21 ga watan 7 miladiya ta 2026. Majalisin na karatun littafin Iziya na Aliyu Al-Maliki. Insha Allah za mu tashi faslun fi adabi salami wal istizan. Fasalin da zai karantar da mu ladubban sallama da kuma neman izini domin shiga wajen mutum ko shiga gidan mutum. Mala yace al-ibtida'u bis salami sunnatun. Kai ka fara yin sallama ma mutum sunna ne. Wa radduhu fardu kifaya. Amma mayar da sallama idan an maka sallama farilla ce ta idan wani yayi sauran ba sai sun yi ba. Akwai abin da ake ce fardu kifaya, akwai abin da ake ce fardu ain. Fardu ain shine abin da wani bai daukan maka. Fardu kifaya shine abin da idan wani yayi kai ba sai kai ba. Da haka idan yanzu muna zaune mu goma, wani sai ya zo ya ce mana assalamu alaikum, sai mutum ɗaya a cikin mu ya ce wa alaikas salam, ya ɗauki mana duka. Ba dole bane sai dukkan mun ce wa alaikas salam wa alaikas salam, amma idan kai kaɗai ne fa to dole ka amsa masa tunda babu wanda zai amsa a madadinka. Wa sifatu an yaqula al-mubtadi, siffar sallama shine mai fara sallama ana so ya ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, au ko kuma salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Wa yaqulu raddu, mai mayar da sallama shi kuma ana so ya ce wa alaikumus salam, aminci kuma ya tabbata a gare ku, au assalamu alaikum, ko kuma aminci ya tabbata a gare ku. Wannan shine abin da musulunci ya tsara. Ana so idan mutum ya zo ya ga mutane suna zaune to ana so ya musu sallama. In ya musu sallama su maida mai sallaman wajibi ne. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslimi alal muslimi sittun. Manzon Allah yace haƙƙin musulmi akan dan wanshi musulmi abu ne guda 6. Ila ma hunna ya rasulullah, sabai suka ce ya ma'aikin Allah menene wannan haƙoƙin junanmu da ke kanmu? Kala, annabi sai yace idza laqita fa sallim alaihi. Manzon Allah yace haƙƙin sa ne idan ka da shi ka fara mai sallama. Wannan riwaya ta Abi Hurairah wasu malamai suka kalli ba mayar da sallama ne kadai ke zama wajibi ba, ka fara yin sallaman ma yana zama wajibi. Tunda manzo Allah ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi abu guda 6, ba a ce abu haƙƙi sai ya zama wajibi. Da haka tunda an sa ya zama haƙƙi, wasu malamai suka ce ai ya zama wajibi ne in kaga hadda mutum ka fara mai sallama. Har ma Mathali Semin a cikin sharh da Sahih Muslim yana cewa fara yi wa mutum sallama yana da wani advantage ma kai mai yin sallamar da wadda ake wa sallamar. Musamman yace lokacin da mutum ya haɗu da mutum a cikin jeji, da kai sai shi za ku yi clear akan hanya a jeji. Lokacin da ka hango shi yana zuwa, ya hango ka kana zuwa, dukkan ku biyu kowa a tsoraci ki dan uwansa. Wannan Allah sa ba mai cutarwa bane. Kai ma kana cewa wancan Allah sa ba mai cutarwa bane. Daga kun haɗu sai ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikas salam, kawai zaka ji ka nutsu a ranka. Zaka ji ka nutsu. Idan mutum ba ƙarfi ne. Kawai zaka ji ka nutsu kawai. Kawai zaka ji ka nutsu. Amma
idan har bai maka sallamar ba to ba za ka ji ka nutsu da shi ba har sai kun zo kun wuce ka ga bai cutar da kai ba, bai maka illa ba. Amma a lokacin da kake ganin cewa wane zai iya cutar da ni, wane zai iya min illa, abin da zai baka nutsuwar cewa ba mai illa bane, ba mai matsala bane, shine ce maka aminci ya tabbata gare ka. Shi yasa ma shari'a ta tsara kalmar da zaka ji ka nutsu da ita. Assalamu alaikum ko assalamu alaika, aminci ya tabbata gare ka. Me kake gaya mishi? Ni fa ba mai cutar da kai bane, ni ba mai maka illa bane, ni ba wanda zai maka wani abin da baka so bane, dan aminci ma nake nuna maka zaka samu a wajena. Ni yanzu na baka nutsuwa a kaina, kai ma sai ka bani nutsuwa a kanka, sai ka ce wa alaikas salamu, kai ma aminci ya tabbata a kanka, kenan ni ma ba mai cutarwa bane a gare ka. Wanda yasa malamai suka ce tunda manzo Allah ya kira abin da sunan haƙƙi, suka ce ya zama wajibi idan ka hadda mutum kamar sallama. Wa idza da'aka fa ajibuhu. Abu na biyu na haƙƙi, manzo Allah ya ce idan mutum ya kira ka ansa kiransa. Wannan kiran walima ne, kiran daurin aure ne, kiran gayyatan cin abinci ne, kiran gayyatan ziyara ne, matukar kiran bai saba wa shari'a ba, kuma kiran ba na sabon Allah bane, wajibi ka ansa. Zaman mu a karatu yanzu kawai sai Malam Usman ya ce da Allah idan mun tashi yana so mu je gidan shi cin abinci, in dai ba kana da wani uzuri ba, shari'a ta ce dole ka je ka. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya yake cewa idan aka gayyace ka cin abinci ka je ka, ko da kana azumi, in dai azumi na nafila ne, in ka ga abincin da aka girka a wajen ya maka, manzo Allah ya ce ka karya azumin nafilan ka ci. Idan ko bai maka ba to babu matsala, sai ka musu addu'a, sai ka juya ka tafi, amma dai ka je, dan zuwan is a honor to him, ka girmama shi, ka darajanta shi. Ya gaice ka baka je ba, babu daɗi, wannan haƙƙin sa ne. Wa idza stansahaka fansah lahu. Manzo Allah ya ce idan mutum ya nemi ka mai nasiha, kuma kana da abin da zaka yi masa nasiha da shi, annabi ce ka masa nasiha. Mutum ne musamman takaras ta karme ta su ji wani, wala na fara jin imani na kwana biyu na yin rauni, kamin nasiha mana game da abubuwan da za su dan ƙara min ƙarfin imani. Ko kuma yazo ya ga maka laifin da yake tsakanin shi, Allah ya ce ni ka gani nan wallahi ina yin laifi kaza kaza kaza, dan Allah kamin nasiha da za ta iya sa in daina. Babu laifi ka zo da shi ka masa nasiha in ya nema kamar. To idan muka dauki ruwayan nake, idan mutum bai nema ba zan masa ba, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi wa lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah ya ce idan mutum kaga yana wani abu mara kyau, yana wani abu wanda bai dace da shari'a ba, manzo Allah ya ce kai kokarin ka canza da hannunka. In kana da ikon canzawa da hannu, idan ya gagara, annabi ya ce ka masa nasiha da bakinka. In ya gagara, manzo Allah ya ce ka kyamaci abin a zuciyarka, ya gane a fuskar ka cewa baka fasan wannan abin, wannan zai iya sa ya bari. Da haka in mutum ya yi ka masa nasiha, kada ka ce to wani wace nasiha zan ma, ko da ba kuma ka ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka mai nasiha, ka ce masa wani ban sani ba ku kana sallar dare, ka rike hikama, tana da alkhairi mai dimbin yawa. Allah da sarki ya tara albarka a cikinta, Allah ya tara biyan bukata a cikinta, Allah da sarki ya tara kwanciyar hankali a cikinta, Allah ya tara kaza, ka gaya masa alkhairai barjak. Wani kana yin sallan walaha? Ba na yin walaha. To da kafara tana da alkhairi, ko da ba ka da wani abu dogo, kuma ba sharadi bane sai idan kai malami ne. Ita nasiha ka gaya mutum abin da zai nesanta shi daga fusatar da Allah, ka gaya mishi abin da zai kusantar da aikatawa wanda zai kusa shiga Allah na kai, ka masa nasiha. Wai za a ƙasa mazala sai yake cewa idan ko mutum ya ashawa fa hamidallah, ya gode wa Allah, fashammithu, mazala ya ce kai kuma ka gaishe shi. Idan mutum ya ashawa sai ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, ko yahdikumullah wa yuslih balakum, ka masa. Idan bai yi hamdala ba, kai ba za ka gaishe shi ba, dan gaisuwar taka tana biyo bayan hamdala sani. Alhamdulillah sai ka ce sai yarhamukallah, bai yi ba shiru za ka yi, sai yayi ne ba ka kofa. Idan bai ba ka kofa ba,
ba za ka yi ba. Wa idza marida fa'udu, manzo Allah ya ce idan kuma mutum ya rashin lafiya kowace iri in dai ta ansa sunanta a matsayin rashin lafiya, manzo Allah ya ce in dai mutum yayi jinya to ka je ka duba shi. Ba sharadi bane sai rashin lafiyar da aka kai shi asibiti sai ya dina fitowa a gida, sai ana kama shi ana daura shi a wheelchair, a'a. In dai har abin da yayi ya amsa sunan wannan abin rashin lafiya ne, ko mura yayi ko kankare yayi ko zazzabi yayi ko ciwon kai, in dai ka ji labarin bai da lafiya, manzo Allah ya ce fa'udu, ka je ka duba shi. Ko a gida yake, ka je ka duba shi. Ya fita shago, ka je ka duba shi. Hakkinsa ne akan ka dole. Wa idza mata, in kuma ya mutu, fattabi'uhu, manzo Allah ya ce to ka bi jana'izarsa, ka tsaya a mai sallah da kai, kuma ka bi gawar shi zuwa makwancinta. Yawanci muna sakaci da yi wa gawa sallah. Za a ga samari matasa sun zo sallar gawa, amma za ka same su sun ƙi yin sallah su tsaya a gaban gawar. Babban kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a riwaya cikin Sahih Bukhari kitabul Janaiz, manzon Allah ya ce dukkan mutumin da ya tsaya akan gawa ya mata sallah, annabi ya ce za a bashi ladan kiradi guda. Kiradi manzon Allah ya ce kwatankwacin manya-manyan duwatsu guda biyu ne, kamar dutsen Uhud kowanne ɗaya. Idan ka raka ta je har makwancinta aka yi hidimar binnewa da kai, nan ma an ƙara baka kiradi guda ɗaya. To idan ka ga mutum ba wannan hanyar zai bi ba, wani abu za ka yi a ranar za ka samu ladan girman abin da ya kai dutsen Uhud girma. Zai matuƙa baka wahala. Amma idan har ka zo sallar gawa, ka tsaya yi sallar gawa da kai, idan an gama ka raka ta makwancinta, a bayan wannan kai ma tana zan maka wa'azi. Saboda wannan fa wanda ya mutu nan, wallahi ba wayo ka fi shi ba, da kanka a raye. Ba dabara ka fi shi ba, ba kuma Allah maɗaukakin sarki ya fi son ka bane ya kashe shi. Li kulli ajalin kitab, kowane ajali Allah ya ce mun rubuta iya lokacin da zai yi mu ɗauke shi. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, Allah ya ce ya Rasulullahi zaka koma ga Allah, zaka rasu, su ma al'umma ka gaba ɗaya za su rasu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace listan na mutuwa. Kuma mutum bai mutuwa sai kwanan shi ya ƙare. Da haka wannan yana tunatar da kai cewa yanda aka tsaya ake wannan gawar sallah, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka amince ko kar ka amince, ko ka shirya ko kar ka shirya, wallahi wataran sai an ma wannan sallar. Mun gane karatun? Ba a buƙatan amincewarka, wani abu ne da Ubangiji ya da ya kama cewa ka shirya. Wannan shine abin da yasa malamai suka ce ka fara sallama wajibi, da manzo Allah ya ce haƙƙi ne a kanka. Sannan miyarwa, Allah madaukin sarki ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Allah ya ce da gaishe ku da wasu gaisuwoyin, Allah ya ce ku maida da irin gaisuwar da aka muku, wadda ta kuma da gaisuwar da tafi wadda aka muku, aurudduha, ko kuma da kwatankwacin gaisuwar da aka muku. Wannan ayar sai yasa wasu malamai suka fahimci wa idza huyitum bi tahiyatin, wasu sun fahimci tahiyya anan gaisu abinan sallama ake nufi. Qurtubi a cikin al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, Ibn Kathir a cikin Tafsir al-Azim, yau malamai sun fassara ta da sallama ake nufi. Wasu malamai kuma sun fassara ta da gaisuwoyi mu ne da gobe. A al'adarku kuna da gaisuwar da kuke yi. Idan garin Allah ya waye, dan babarbare zai ce baban shin dawa ta kalewa, ko dawa tundo, sai ce kalewa sai. Bahaushe zai ce baba ina kwana, sai ce lafiya. Balarabe ce sabahul khair, sai ce sabahul khair. Bature, yes Malam Usman, zai ce good morning sir, good morning. Just morning boy, how are you? It's Alebor Mustafa, good morning. Za a yi musu morning ne. Ko kai masa bawul khair ne? Kai ba almaji irin mu bane. Barka da safiya ne. An gane? To wasu sun fahimci tahiyya gaisuwa abin da yaran ku ake yi. Kamar jumhur sun tafi akan cewa
nan ana nufi ne ana magana ne akan sallama dan ai zo ga Allah ya magana kan tubutu sallimu ala anfusikum illa barakatan tayyib ya magana ne akan sallama sunan ta biyo baya da haka wannan shine abin da diyon malamai suka lissafa akwai tsarin yadda ake yin sallama a musulunci zaka ce assalamu alaikum ya halatta assalamu alaikum wa rahmatullah ya halatta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya halatta amma salamullahi alaikum bai zo hadisi ba mutane ne suke yau da gobe sai ce salamullahi alaikum amincin Allah ya tabbata a gare ku wannan ba ruwaya bace ta mutane wai da gobe suke yi kuma inda ake so ka tsaya shine wa barakatuhu din nan shine abin da ya tabbata a hadisi wa alaikumus salam idan ka zaka miyar in yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kai sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh an gane iyanan ake so ka tsaya kalmar ta'ala bata inganta ba ita ma bata inganta ba wannan kalmar ta'ala din bata inganta ita ma wannan kalmar amin din bata zo a ruwaya ba wa amin wa alaikum salam ba wani ku ce wa amin wa alaikum salam duk babu ita a ruwaya bata zo a hadisi ba wannan ya halatta assalamu alayka assalamu alayki assalamu alaikum duk wanda kai babu laifi amma malamai suna cewa idan har mutum ko da shi kadai ne kana da dama ka ce assalamu alaikum nan tashi akwai mala'iku ma yalfizu min qawli la ladayhi raqibun atid in ka ce assalamu alaikum da shi da mala'ikunsa duka za su amsa maka in shi bai amsa ba ma mala'ikun da suke tare da shi za su ansa an gane abin da yasa malamai suka ce ana so ka tsaya kan wa barakatuhu suka ce saboda faɗin abin nan Allah da ke cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait bisa nabi Ibrahim kaga sai ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait iya kololuwan inda annabi Ibrahim ya da musu sallama shi ta tsaya akan wa barakatuhu sannan mu gane wani abu ana so a dinga yada sallama ba daidai bane idan baka sanni ba za ka mun sallama ba in ka sanni zaka mun sallama annabi ya ce idan kaga wannan abin ya fara faruwa alamun tashin duniya ne kai salama wanda kaga dama kai salama ga wanda ka sani wanda baka sani ba za ka mishi sallama alamun tashin kiyama ne ita sallama ana so a dinga yada ta kuma hanyar tafiya aljanna ce fa Abdullahi ibn Salam ya rubuta hadisi cikin Jami'at Tirmidhi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina yace sun zo shi da Abubakar Siddiq manzo Allah yana zaune kan shi a ƙasa Abubakar Siddiq shine a tsaye yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa mutane sun zagaye annabi da yake shi Abdullahi ibn Salam dama kusan addinin Yahudanci ya karanta littafin At-Taura sosai ya karanta littafin Injila sosai da haka yana jira annabin da ya karanta siffansa a cikin scriptures in har shi ne yana ganin shi zai gane da haka yace annabi na dago kai kalmar da naji ya faɗa kawai na gane cewa wannan din shine annabin wallahi sai yace ayyuhan nas afshu salama bainakum wasil arhama wa'dhimu at'ama wa sallu bil layli wan nasi niyam tadkhulul jannata bi salam kawai kana yin abu guda hudun nan aljanna automatic na farko manzo Allah ya ce afshu salama bainakum ku yada sallama tsakankaninku ka sanni ba sanni ba yada mu sallama wasil arhama manzo Allah ya ce ku sadda zumuncin da ke tsakaninku wa sallu bil layl wan nas niyam ku dinga sallar dare mutane suna yin bacci wa azimu ta'ama ku ciyar da bayin Allah abinci manzo Allah ya ce idan ka kiyaye abu guda hudun nan tadkhulul jannata bi salam annabi ce zaka shiga aljanna cikin aminci za a ce udkhuluha bi salamin aminin za a ce ku shiga aljanna kuna masu aminci kuna masu kubutuwa daga dukkan abin da zai bata muku rai ko ba su kawo kai wasu za su ta kallon ka da gare sa sai kawai su ɗauki kai ba kai kai wallahi kai
idan ba su amsa ba ka sauke wajibinka kuma sannan kai Allah zai baka ladan ai ma da ladan kake ba dan su ba ba daidai bane yanzu kai ka sauke haƙƙinka in ka ce assalamu alaikum sai ce barka dai shine laifi kai yanzu ka sauke haƙƙin da yake ba kai babu ruwanka ba dai kai sallama ba kai abin da ake bukata kai kai an gane ko mutum ɗaya ba misali ko mutum ɗaya yanzu ko ni kai nan ka gika min kaji suna ciki mun sha magana akan ciyar da iyali annabi suna ladan sadaka Abdullahi ibn Amru ya rawaito hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya tambaye shi ayi islami khair yace ya manzo Allah wai a cikin musulunci gaba daya wani musulunci ne yafi alkhairi wata dabi'a ce cikin dabi'un musulunci idan mutum yana yi yana da alkhairi manzo Allah sai ce to tsaye mu ba'ama annabi ya ce ka ciyar da mutane abinci wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif mazala ya ce ka dinga karanta sallama ga mutumin da ka san shi da ma wadda baka san shi ba annabi ka kula duk hadisin da zaka ga annabi ya kawo sallama sai ka ga wani abu mai muhimmanci da yake tare da shi ko aljanna ko musulunci mai alkhairi saboda shi mazala ya ce lan tadkhul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay za fa'altumu tahabbtum sai afshu salama bainakum annabi ce ba za ku taba shiga aljanna ba lan tadkhulu jannata hatta tu'minu mazala yace da dai ba za ku taba shiga aljanna ba ko da ya sai kun imani annabi sai yace to ga su kana yace walan tu'minu hatta tahabbu annabi ce ba za ku imani ba har sai kun kaunaci juna kun so juna annabi sai yace to ga ansar da za ta sama muku waraka daga damuwar abin baya afala adillukum annabi shin bazan muku nuni ba ga abin da in kuka aikata shi za ku so juna in kun so juna za ku yi imani in kun yi imani za ku shiga aljanna nace ce afshu salama bainakum nace ku yada sallama tsakankaninku idan mutum yana ma sallama yau da gobe zaka ka fara son sharanka saboda ya nuna maka shi ba mai cutarwa bane shi ba mai illa bane kuma yana kaunar ka yin sallama nuna kauna ne fa an gane to amma sai muka maida sai mun san mutum mun san shi ba ba za mu yi ba a ruwayar da Abdullahi dan Musu yato yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ashrati sa'a manzo Allah ya ce na daga cikin alamar tashin kiyama idza kanat tahiyya manzo Allah ya ce idan ya zamanto sallama al ma'rifa tana ga wanda ka sani in mutum ya ganka in bai san ka ba za ka wuce ba zai ma sallama ba manzo Allah ya ce alamar tashin duniya ne wallahi in har na san ka imma ba san ka ba ba zan maka ba annabi ce wannan alamar tashin duniya yi a wata riwaya manzo Allah ya ce bai sa'ati taslimul khassa manzo Allah ya ce kafin kiyama ta tashi sai an kai matakin da mutum idan zai yi sallama sai wanda ya zaba shine na san shi kaga mai salam ba san shi ba ba zan mai sallama ba mutumin da ya raba ma wuta kun gane karatun ai mutumin da ya raba maka wuta yayi kama da musulmi yayi kama da arni baka san me bane shi kamar sallama haka ibnu qayyim faɗa cikin zadul ma'ad gwanda kamar sallama ya zama ba musulmi ba da ya zama musulmi ko baka mai sallama ba kawai sallama yafi an gane na daga cikin isar da sallama a baka sallama kai wani ya halatta ana iya ba da saƙon isar da sallama sai in ce malam su idan ka je wajen alebor ka ce mishi ina isan masa da saƙon sallama ta ko ka isar masa saƙon sallama ta cewa ka gaishe shi ba to muna cewa ka dalla ka isar masa saƙon sallama ta gare shi idan kai kuma aka kawo maka saƙon sallamar a ƙa'idar musulunci shine in zaka ansa sallamar da wanda ya kawo saƙon da asalin mai saƙon dukkan su zaka maida musu sallama sai ka ce wa alaika wa alaihi wa alaika salam wa alaihi salam ai yanzu da yazo cewa yayi wani ya ce in maka sallama ko sai ka ce wa alaika salam wa alaihi salam ya halatta kuma ya halatta yanzu a wani ana kusa ka ce wani da Allah ka wani sallama ta isar sallama ta zuwa ga wani
misali yanzu akwai mutum a ta wajen masallaci sai ce alaibar Allah isar mun da sallama ta zuwa ga wani ina ga bai ganni ba ce wani na ma sallama ya halatta in ba manta ba akwai lokacin da Aisha radiyallahu anha tana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin ta ko sai ga malaika Jibril ya zo sai ce Aisha malaika yana karanta miki sallama sai ta ce wa alaihi salam kaga da yake shi malaika Jibril ba zai baya yin magana da Aisha kai tsaye da Annabi yake magana sai manzo Allah ya ce inna Jibrila yaqra'u alayki salam ganan malaika Jibril yana karanta miki sallama Annabi na ji ta ba ta ji sai ta ce wa alaihi salam shi kuma yana jin ta ko da ita ba ta jin sa mun gane hakan nan akwai lokacin da Nana Khadija ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata malaika Jibril ya ce isar miki sallamar sa tace na ansa kuma yana miki albishir da wani gida a aljanna babu hayaniya babu gajiya babu tashin hankali gida da aka gina shi da zinari da lu'ulu da aka yi yawanci matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril na isa musu sallama a sannan ana so idan za ka wa mutum sallama kai mai sallamar da wanda yake amsa sallamar ana so kowa suke fuskarsa ba yaƙi ba ne aminci ne ba salamu alaikum wa alaikum salam babu kyau assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa alaikum salam haka ake so anan kan larabawa sun mana fintinkau idan balarabe kaga zai sallama da dan uwan shi balarabe kaga fuskarsa a sake kaga mutun ya zo alaikum salam wa rahmatullahi ya akhi assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ana irin ana nuna mana mai Usman wallahi ana nuna kauna da son juna to me ana talauci da sallama ka sake fuska kai sallama sai da talauci a ciki ko kwana yawancin juna Allah ya rufa mana asiri da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ta haɗu min ma'ruf bi shay wannan talaka kaka biwajin tsalik manzala ya ce aikin alkhairi kada ka rena shi dai kazantarsa ko da ma ka saki wa dan wanka fiska ka haɗu da shi ka saki masa fiska kuma mutum mai wayo shine wanda yake fara yin sallama mutum mai wayo baya bari a kwashe ladan saboda idan ka yi wa mutum sallama kana samun ladan yin sallama kana samun ladan mandalla ala khairi in baka mai sallama ba ai ba zai amsa maka ba a sallamarka kana da lada ba shi da lada an sa maka sallamarka kana da ladan shi kana da ladanka sai na Siddiq akwai lokacin da sahabbai suka kawo karan shi wajen annabi cewa idan muka ga Abubakar Siddiq sai muka kaman yana dan dauke mana kai manzo Allah ya ce Abubakar din suka ce Abubakar din ne ya ce a kira shi ira Abubakar Siddiq shi mutanen nan sun kawo karan ka cewa idan kun haɗu kana kaman kana dan dauke musu kai kuma idan sai su ga sai ka bari sun fara maka sallama sai ce kwarai ya ma'aikin Allah haka ne yace ya manzo Allah abin da yasa nake musu haka shi naji kaci wanda ya fara yin sallama yana da alkhairai masu dimbin yawa ni sai nake so musu abin da nake so wa kaina sai na bar musu samun wannan dattijon arziki kaman kai ne fa yanzu a ce ga nan wani bawan Allah saboda ya ganka kana da bukata yana so maka kyautar miliyan 10 sai ka ce a wane ya fi ka bukata a bashi na Abubakar kai ba za ka iya ba yanzu wani zai baka miliyan 10 za ka haƙura ka ci abin ba
a baka biyar abin biyar wallahi ba za ka iya abin biyar kar ka yaudari sai a maimaita sallama idan bukata ta kama idan ka zo waje ka ce assalamu alaikum sai ka ga ba wanda ya ji sallamar taka assalamu alaikum sake maimaitawa assalamu alaikum ya halatta kuma ya halatta idan ka shigo waje wannan ya halatta idan ka ce assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ko da kuwa sallamar ka na farko ɗaya ya amsa ai ya wakilce su duka a mimmika hannu ya halatta ka sake yin sallama don ƙarin lada ma kanka ƙarin lada ma su bayin Allah da suke amsa sallamar taka an gane sannan idan ana magana sallama kada kana tunanin sai manya ake wa sallama ko yara ka gani ana so ka musu sallama yara ne in shekara 3 4 5 6 suna langansu ko suna kwallo ko suna yar galagala ko suna wasan su assalamu alaikum yara ya ce alaikum salam da tijo alaikum salam baba ka musu sallama wannan kuma ana magana ko ƴaƴanka ne ka musu sallama annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu da in ya zuciya wajen yara dai musallama to yanzu lokacin wasa kuma kamar lokacin sallah ya ko to a dan yi kadan sai mu je mu sallah annabi sai ya tsokani yaran sai su a tafi sallah a tafi sallah a tafi sallah kada ka rena wallahi baka sani ba mai yiwa a sallamar da zaka wa wasu yaran wallahi mai yiwa a nan aljannar ka kake ita ba da aljanna a wajen Allah abu ne mai sauki yasa manzo Allah ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan nar mithla dhalik manzo Allah ya ce aljanna tana kusa da ɗayan ku sama da ma kusancin igiyar hancin takalminsa kafarsa manzo Allah ya ce wuta ma haka sallama kawai zaka rika kana yi Allah ya ce tuna baka aljanna da ita ko mun gane sannan akwai lokuta da aka fi karfafa yin sallama sosai na farko shiga gida Allah madaukakin sarki ce fa idza dakaltum buyutan in kun shiga gidaje fa sallimu ala anfusikum Allah ya ce ku sallama ma kawunanku tahiyatan min indillah sallama ce daga wajen Allah mubarakatan tayyiba Allah ya ce mai tarin albarka kuma kikkiawa ce kazalika yubinullahu lakum alayati la'allakum taqilun wannan ayar yasa malamai suka ce ko gida ba kowa gidanka ne matarka ta tafi anguwa sai ka bude gidan zaka shiga kace in ka shiga sai ka ce assalamu alaikum wannan sallamar akwai bayin Allah a gidan akwai malaiku a gidan kai sallama kai ne a gida amma ka wa kanka din sallama sannan haka iyalinka ana so kanka shiga gida ka musu sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu sosai wajen idan mutum ya shigo gida ya addu'a shiga gida ya sallama ma iyalansa a wata ruwaya manzo Allah ya ce duk zinuban da kai raka an yafe maka bismillahi walajna bismillahi kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum duk zinubanka a baya an yafe maka to amma wai yana ganin wai tsaya yana sallama ta za ta rena shi sallama matar ka za ta rena ka za ta rena ka ba wani magana reni ba Allah ne ya ce kai kuma malamai suna cewa akwai hikimar da yasa shari'a ta ce kai sallama din ko da gidanka ne ka zo ka bude kofa kai da ce assalamu alaikum yanzu da akwai abin da ba ta so ka gani za ta dauke ki dauki wannan sa da shi gira ban ku baya san abu sa dauki misali ka gane ai an san baka san ganin abu ko ba a dan giggyara ta shigo da tsaya kan ka shigo an dan giggyara sallama ta taimake ka ba abu bane na an takura ka abu ne na ka gyara kayanka kai da ka san abu lago idan ka dawo inda yayi musulunci ya hana ka ka fado wa iyalanka musamman lokacin da kaga babu waya amma yanzu da waya zaka san da ana so ta samu notification ne ina hanya muna da matu'a muna da nishif muna kaza an gane har ka iso gida kafin nan ta shirya ta yi wanka ta yi kwalliya ta gyara daki ta yi komai dama ta san da zuwan naka amma a da yake babu hanyoyin sadarwa to ba hanyoyin sadarwa to kaga mata ka ba ta sanin zaka dawo
shi yasa manzo Allah suka dawo sai a bayan gari su kwana da rashin gida. Akwai ta mata da wannan misalin yasa na tuno da ita. Na san mijinta din farin sani, wallahi an gwamu da shi daya. Ina irin wannan, ka san zamani ya zo yanzu diga da ka kira matarka, muna waje ka tama ma wayan kai bulago, ina waje kaza, muna waje kaza, muna waje kaza. Bir Allah matan nan da mijinta ya ce mata ayyan sun baro da maturu. Sun baro bin shek, ta yi masa girki, iya girki. Ta yi masa wanka, ta yi kwalliya, ta sa turaren wuta, ta gyara daki, kuma dama a rayuwarsa Allah ya taba shi haifuwa ba. Ko su bai taba haifuwa ba. Ya rasu ma na san ya kusan mahaifi na haifi. Bai taba haihuwa ba. Wallahi ta yi kwalliya, ta gyara ko ina. Tana zaune, tana jira yanzu ne zai zo. An jira sai ga lokacin da ya kamata daga yin wayar su yana bin shek. Ya shigo, a shigo da shi cikin Maiduguri. Ya kamata cewa haka ya shigo gida ai. Wallahi alazim wani abin da zai baka mamaki. Ta ce min kawai sai ji ana a buɗe kofar a tura a gyara, sai gawa aka shigo mata da shi. Ashe da ya baro Ben Sheikh kafin auno ko an wuce auno, wallahi sai accident ya mutu. Ta ce min wallahi malam ba dan imani irin na musulmi ba, wallahi ji nake kamar zan tabu. Da ina da hawan jiki wallahi malam a lokacin zan mutu. Ta ce min is the bad moment da a rayuwarta ba za ta amanta da shi ba. Daga ƙarshe gidan kasa zama ta yi. Dan ta zauna kawai tana ganin kaman yanzu ba za ka shigo da wannan makaran ne. Ta ce me waye aka ce mata mai gidan nan ne? Yayi me aka ce mata ya rasu. A ina? Ta ce wallahi hatsari. Sai ta suma. Na ce mata yaushe, ta ce min ya kai bara malam, ya kai shekara, baka san ce wallahi ban sani ba. Na masa ta'aziyya. Sai na ce mata ko kin yi wani auren? Ta ce wallahi malam ba zan yi aure ba. Ba zan iya aure ba. Shekaran mu da shi 40. Allah ya taɓa ba mu haihuwa ba. 40 years ba misali. Allah ya taɓa ba mu haihuwa ba. Ta ce yanzu malam ni ba zan iya ba kawai, dan duk wanda zan aura na san ba zai rike ni idan da wani ya rike ni ba. Ya mata gata, iya gata. Tun muna yara dosbin na gidansu muna zuwa tsintuwa fa. Na gidansa. Wani sayirin su an zuba rabi, an bar rabi a gwangwami. Yaran yanzu Allah ya ji kansu. Na rantsi da Allah, ni ma ina faɗa Allah ya ji kansu. Suna shan wuya. Kai Allahu akbar. Fa Allah karfa mana asiri, Allah ka mana sauki. Wallahi Allah ka mana sauki. Ala laita shababu yaudu yawman. Inda ake ana tariyar rayuwa da mun yi ruwai. Akwai kurakuran da muka yi a baya wallahi mu ma a kanan shi wallahi ba za mu yi ta ba. Allah. Haba. Allah karfa mana asiri. Wani da kulli majlis. Hakan nan idan aka shigo majalisa wajen zama ana so kai sallama. Ta'kid an karfafa. Sannan lokacin da za ku rabu da mutum, in za ka zo wajen mutum kamar sallama, in za ku rabu kamar sallama. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta ahadukum ila majlisi falyusallim. Annabi ce dan ɗayan ku ya zo majalisa wajen zama ya sallama. Wa idza arada an yaquma falyusallim. In kuma ya so ya tashi ya tafi ya sake sallama. Falaysatul ula bi ahqqu min al-akhirah. Manzo Allah ya ce ta farkon ai bata fi zama cancanta kan ta karshen ba. Kenan ta farkon tana gurbinta, ta karshen tana gurbinta. Ka zo ka nema musu amincin Allah, ka tashi ka nema musu amincin Allah. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Assalamu alaikum assalam, amincin tabbata. Ka tashi ka sake musu. An gane? Sannan idan mutum yana bacci ko matakar ba lokacin sallah bane yayi, in ka san yana bacci za ka yi sallama, in ba lokacin sallah bane yayi, ba a so ka daga murya da yin sallama. Misali, gidanka ba irin gidan da ake sa sakata bane. Gida ne kofa a buɗe, kowa ma yana iya zuwa ya shiga. To amma ka san at this very moment matarka tana yin bacci. In ka ai an ka sallama. Assalamu alaikum, ko sai ka shiga. Masallacin nan ka shigo wannan bacci. Ko ɗaki ne zaka shiga kai da kaninka ne kai da wanka yana bacci. Sai assalamu alaikum, za dai kai sallama amma
zaka sassauta murya saboda karkata da mai bacci. Musulunci hakkin mai bacci ma ya kula da shi. Mala ce wa yukrahu taqbilul yadi fi salam, an kyamatar da sumbantan hannu yayin gaisuwa, yayin sallama, an kyamatar. An kyamatar, an gane? Amma hadisan da suka zo game da abin nan sumbantan hannu da yawan suna da rauni, amma Albani hada su a cikin sahiha, sai kisha idan aka hada hadisan gaba ɗayan su za su zanto hadisi hasan. Amma malamai suka ce in muka dauki hadisin ya je martabar hadisi hasan, kenan ya halatta mu yi. Ya ce to akwai dokoki da ake so a kiyaye, musamman tsakanin malami da ɗalibi. Zaka na ganin Larabawa in almajiri shi za ga ya sumbanci hannunsa ko? In wajen da aka san ɗabi'ar, aka san al'adar, babu laifi ka yi. In ka je wajen da ba a sani ba, kar ka yi. Mutum baya da wannan wayewar, ka kiyaye. Yanzu misali, abin da ya faru tsakanin Professor Sani Jalemu da Imam Ahmad, abin nan Dr. Ahmad, Dr. Abdul Mal Abdul Hab kai, Imam Ahlus Sunna, na sumbantan kai. Kaga kowa ya san wannan ai. Sun santa, na santa, ya santa, kowa yana so ya girmama dan uwan shi wajen sumbantan kansa. Ina zaune da Mustafa ya tashi kama kaina. Kawai yanzu shigo wasannan masallaci ba sai ya rabu kan Malam Usman. Ya rabu kai shi, ya fara kawo hannu yana kawo baki wajen kai. Me zai tsammani? Gwarewa? Kaga ba a sani bane. To amma inda an sani babu laifi. Ana yi sumbantan hannu. Ya halatta. Da haka idan ka kama hannun mutum ka fara kawo baki, wani zai firgita. Idan bai da wannan wayewar, musamman tunda ba al'adar mu bace ai. Yanzu ko ni yanzu gobe jibi, wani kama hannun na kai baki, sun yi garin warcewa ai. Ko ba saba da abun ba. Albani yake cewa da farko tunda hadisai sun zo, kuma ya ji hadisi Hassan, ya ce kada mutane tsakanin malami da ɗalibi su ɗauki haka a matsayin al'ada, abin yi kullum. Kuma kada ana ganin cikin yin haka din akwai neman wata albarka da ake a jikin malamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas sahabbai sun sumbanci hannunsa, amma ba su riƙe abin yi bane kullum. An gane? Wata ran sun dan yi ɗaiɗaiku ne haka ya faru. Doka ta biyu shine kada shi malamin sumbantan hannun shi da ake ja masa girman kai. Duk wanda ya gaishe shi sai daga masa hannun sama. Ya ja mishi girman kai, yana zuwa ta miƙa hannu ana sumbanta. Ba a so. Kada ya kai shi zuwa ga girman kai. Sannan kuma kada ya zama garin sumbantan hannu ya zama an yi sakaci da sunna da tafi sumbantan hannun zama sunna. Kamar musafaha. Ka gane? Ana zuwa a kama hannunka a sumbanta, wanda ya kama ya sumbanta. Can an daina gaisawan ma. Kamar wasu Larabawan suna yaga. Za ga idan mutum ya zama malami babba, sai ana ganin haɗa hannu shi kamar rashin ladabi. Ana zuwa sai ya an ɗan kama hannun shi haka, an sumbanta wancan ma. To yanzu ga wannan an toye suna babba. Nan ya zama ba daidai ba. An gane? To sai mu tashi wala yusallim ala al-hawaikum. Ba a so yawa masu son zuciya sallama. Min rawafi, min al-mu'tazila wa rawafi. Cikin mu'tazilawa da shi'a rafida. Allah ka sa mun dace daidai. Allah ka yafi mana kurakuran mu.